Kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu mai taken suna dandalin talla, shirin da hukumar gudanarwa ta gidan TV Azare 24 Online TV take dauke da shi. A yau ma gashi muna tallata muku wani katafaren shago da ke cikin Tatare Ali Market. Da farko za ka gabatar da kanka a masu kallo da sauraronmu, sannan kuma da sauran ɗan bayanai da ba za a rasa. Sunana Kabiru, muna nan sabuwar kasuwa, muna sai da atamfofi da kayan yara, labulaye, zannuwan gado, kayan shafe-shafe cosmetics na mata, duk babu kalar da babu, kayan jarirai, duk nau'in da ake so kamar dai yadda kuke gani a bidiyo muna da shi insha Allah. So amma akwai wani shafi da kake ɗora kayanka saboda kwastomomin ka su rinka gani, idan mutum ya gani yana sha'awa har ya biyo shi ya zo ya siya? Akwai WhatsApp ɗina, lamba kamar haka 08064693476. Kabiru, wani kira kake da shi zuwa ga kwastomomin ka? To, mu dai mukan kawo kaya ingantacce, kuma muna sa tsammanin insha Allah duk wanda ya yi sai kayan mu zai ji daɗi, zai turo wani ma. Kamar dai yadda kuka gani, wannan shine varieties ɗin kayan da muke da shi, abin da ya shafi zannuwa, kayan yara, labulaye da takalman yara, duk dai muna da su. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a 08064693476 insha Allah. Muna godiya Malam Kabiru.